Mai gida, dama akwai wata 'yan magana da muke so ne tuntun ina so in gaya maka abin ya daɗe yana bin ciwo. Kaga jikan autan nan? Ya daɗe yana ci maka duniya. Tuntun ina so in gaya maka. Ina gaya maka amma na kasa saboda ba na so in shiga tsakanin. Jika autan? Din dai kawai dai ni ma din dai ba irin shaka tafin nan bane. Ai da yanzu an yi an gama. Shi jika autan? Da ai yanzu ba a yarda da mutum kawai ka ga mutum cikin riga ko ka ci. Ka gan shi ma ya kira. Dauki kici bana. Hello? Dauki kici bana. Hello? Baya nan. Ɗazu-ɗazun nan ya tafi. Ai ba damuwa ka zo kawai. Ina jiran. Ka zo. Ba wani abu ba damuwa sai ka zo. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Hajiya Kande. Ya gaji a aiki. Lafiya. Aikin da ya yi ta cicin. Ya yi kicin ko? Da wuri haka? Wallahi kuwa. Ka ce dai ba a bari dai. Bari huce shi yake kawo da mu. Gaskiya. Ya dai tafi bayani. Sai ka ga wani labari. Ce yau ranar ta wace. Ranar ta wace yau. To dan dawo daga nan mana Kande. Ai kai ma dai ka ce ka matsu. Ai ka san zan dawo ta da haka kuma kudi ne fa a gidan. Ina ganin ki kusa da ni din nan. Dawo. Yanzu ne ma ai ba sai ka ce ba kai ma dai ban da rashin hakuri. Kom daga nan Ba sai ka ce ba. To ke ma ban da ke. Me za ki yi da wancan kwashi karam? Wancan ai ba kallaki bane. Me za ki yi da shi? Me za ki yi da wancan? Ga mu irin matasa. Me danyen jini a jika. Me za ki da garan? Ina kiran shi uban gidana wai har wani tunkawa yake. Me za ki da wannan garan? Tintini na so ki bani haɗin kai Kande. Tintini ya tuna an yi abin. Shi yasa nake gaya miki ki yi biyayya. Ki zama da ladabi. Ki zama na hakuri ki rike haka ake zama aure. Ki dinga addu'a da ya uban mu da ke cikin sama a tsarkin shi sunan ka. Ki da addu'a da azumi Kake cikin danka. Ubanka ne da ke nasiha nake mata. Nasiha nake mata. Ka zama da biyayya, ka zama da ladabi. Ka dinga addu'a.